Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu a wannan tasha tamu mai albarkar gaske. A bidiyon namu ne insha Allah za mu nuna muku wani lucky draw ne wanda za ka samu kuɗi da shi insha Allah in dai ka biyo wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe. Kai tsaye ba so muke bidiyon ya tsawo ba, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta muna roƙon alfarmar da ka danna mana subscribe sannan ka danna alamun ƙararrawa domin sanar da kai da zarar an ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. A baka kafin nan dan uwa zan aje maka link na wannan platform a description wanda idan ka danna zai bude maka fuska kamar haka. Wajen rijista ne kamar yadda kake gani, ga waje nan da aka saka username, nan za ka saka username din naka ne a nan wurin, sa'an nan kuma za ka saka gmail naka, sai nan za ka sa password, nan kuma za ka yi confirming na password. Rijistar ba wahala gare ta ba, kai tsaye bari mu je mu yi rijista domin ku ga yadda ake rijista. Yau dan uwa kamar yadda kake gani gashi nan mun gama cike-ciken da suka bamu. Nan farko za ka saka username, na biyu kuma za ka saka email address naka, sa'an nan na uku za ka sa password, na hudu kuma ka kara maimaita password din da ka saka. Sai kuma daga ƙarshe za ka zo ka danna a nan wajen da aka saka register din nan, za ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kake gani gashi nan bayan ka danna register za ka je ka yi login. To bayan ka yi login zai kawo maka wuri kamar haka. Bayan ya kawo maka wuri kamar haka kai tsaye za ka je kai spin wanda za su baka spin guda ɗaya, wai shine na welcome naka. Kuma kowace rana za ka yi spin guda ɗaya ne in dai baka gayyaci mutum ɗaya ba, kuma a spin ɗin nan ya zama na dace ne dai. Za ka iya ka samu dala ɗaya, dala biyu har dala uku, kuma za ka iya ka samu 0 point something dai na dala haka. To kai tsaye dai ya zama na sa'a ne tunda spin ne dai, kamar yadda kuka sani dai spin shi kawai dace ne wanda Allah ya dora ka akai shi za su baka. To kai tsaye sai ka yi kasa, bayan ka yi kasa za ka ga waje nan da aka sa available spin, to sai ka danna a wajen spin din nan kamar haka. Za mu jira shi bayan mun danna. To ni da yake already na riga na yi spin na yau kenan, dole sai washe gari zan ƙara spin in dai ba na gayyaci wani mutum ba, in dai ba na yi inviting mutum ɗaya ba haka ko mutane da yawa. Duk wanda kai inviting dai za a baka ka yi spin for free. Idan ka yi spin kuma ya danganta, Allah zai baka wace dala za ka samu. Sai ka danna, bayan ka danna wajen spin sai again dai ka zo ka ƙara danna a wajen spin din gashi nan sai ka danna. To inda ke already na riga na yi spin na yau, za su nuno mun babu damar na yi spin ba ni da wuri, dole sai na gayyaci mutum ko kuma na yi deposit, ko kuma akasin haka, wato na bari zuwa gobe sai na ƙara shigowa na spin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To bayan ka danna gashi nan kana yin spin za ka ga awanni suna tafiya, dole sai ya yi 24 hours sannan ka zo ka ƙara yi, bayan in dai ba mutum ka gayyata ba ko da kuma ka yi deposit ne. Kai tsaye sai mu koma baya kamar yadda kuke gani gashi nan ni spin din da na yi naira 87 suka bani, gashi nan 0.21 dollar kenan, kuma shine less than da suke badawa kenan. Karshen shine lower wanda suke badawa shine karshen kasa, kuma kai zaka iya kai dace ka samu 200 ko 250 dai ya dai danganta dai. To gashi nan idan zaka yi deposit sai ka danna deposit, idan kuma withdraw ne kuma minimum na withdraw na wannan kudi shine dala 5. Gashi nan dan uwa zaka ga wajen withdraw gashi nan koda ka danna ba zai withdraw ba, saboda shi minimum na withdraw na wannan platform shine 5 USDT. Kamar da kake gani gashi nan mun danna withdraw, zaka ga sun nuno mana withdraw ba zai yi ba, dole sai kudin sun kai dala 5 ko sama da haka. Shine dai minimum na withdraw shine $5. To wannan dai shine dai abin da zan nuna maka a takaice a cikin wannan platform, kuma zaka iya gashi nan idan zaka kofi link ɗinka, wato ka tura mutum ya yi rijista da link ɗinka, to sai ka danna ga waje nan da aka rubuta copy referral link, gashi nan sai ka danna shi. To bayan ka danna shi kenan sai ka zo ka danna ga waje nan shi ma an rubuta copy, shi ma sai ka danna shi.
bayan ka danna shi kenan ka kufa successful, sai ka je ka tura wanda zaka tura. Yana rijista ta karkashin ka za a baka spend ka zo kai tsaye. To wannan dai shine karshen bidiyon namu. Idan ka ji daɗin kallon wannan bidiyon namu dan uwa, muna roƙon alfarma da ka yi mana like, sannan kai mana comment a gurin comment, sa'annan dan uwa ka tura wa yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana, kuma ka mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki bidiyo sabo YouTube za su sanar da kai. Mun gode dan uwa, a huta lafiya.